أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا معجلا. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa babu wata rai da za ta koma ga wajen Allah face rubutacciya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa Malam Awwal Allah ya karbi rayuwarsa duk da jinya da yi, amma lokaci bai cika ba sai da lokaci shi. Kitabun mu'ajjala abu ne rubutacce a wajen Allah. Na zo a madadin gidan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya daga nan Jos, daga Jos Takanas daga Kano, wanda nan ma gidana ne, kuma Kaduna mu mutanen Kaduna ne, kowa ya san wannan, amma sabida da ukuwa al-islamiyya ina ƙara mika ta'aziyyata da iyayena zuwa ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gaciku. Na yi mamaki da mai gabatarwa bai gabatar da ni tun farko ba, to amma na mai uzuri sabila da kila bai sanni ba, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ya arifu ahlal fadli zawil fadli, wanda ya san mai daraja ne mai daraja. To babu abin da ya kamata mu yi ga mamaci lokacin da ya riga ya cika illa addu'a. Addu'an nan kuma kala biyu ne, akwai wacce take da lokaci, akwai wacce ba take ba ta da lokaci. Wacce take da lokaci shine lokacin da ya cika. Lokacin da ya cika za a mai sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza sallaitum 'alal mayyit fa akhlisu lahu ad-du'a. Da lokacin da aka sa shi cikin kabarinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tadbir fa innahu al-ana yus'al. Roƙa masa gafara. Sa'annan kuma da ta'aziyya da muke a wannan lokaci, wayannan su ne addu'o'i da suke da lokaci, amma wanda ba su da lokaci har tsawon shekaru da za a eba, ya halatta in mun tuna shi mu ce Allah ya ji kanshi. Kuma akramakallahu, wannan rasuwa Alhaji Awwal ya ci nasara, domin kafin ka zo nan wajen a yanar gizo kadai in ka ga adadin mutane da suke yi addu'a da fatan alkhairi, kai ka riga ka san cewa Allah ne ya tara mai wannan mutanen. To babu abin da za a yi sai godiya ma Allah. Sa'annan ita ajalin nan duk muke jiranta, mu ma muna jiranta, da ta farkon da ta biyu. Shi Alhaji Awwal ya samu ajalinsa na farko wanda ita muke jira, na biyu kuma shine wanda muka yi tarayya kai, domin Allah subhanahu wataala yake cewa sun maƙada ajala wa ajalun musamman inda summa antum tamtarun. Ni na halicci ajalin farko kenan, shine wanda mala'ika zai zo ya ɗauki ran mutane. Kaga abin da yasa ya kira ta ajali na farko da kuma ajali na biyu, wannan ajalin namu na duniya bayan Allah akwai wanda ya sani, su ne mala'ikun Allah, tunda Allah ya ba su umarni su rubuta iya kwanakin mutum. To sai ambaci ajali kuma ta biyu, ita ce ranar alkiyama. Ya ce wa ajalin musamman inda summa antum tamtarun. Ya ce akwai ajali kuma da shi kadai ya sani, ba wanda ya sani sai shi, ita ce ajalin alkiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akhbirni an sa'a, ka bani labari akan sa'a, yace wanda ya tambayan, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Mal mas'ulu ana bi a'lamu min as-sa'i, wanda aka tambayan bai fi wanda ya tambayan sani ba. To dan haka wancan ajalin muna roƙon Allah ya sa mu cimma, muna masu imani. Akramakallahu, ina mika ta'aziyya na gare ka. Na zo na samu manyan baki a nan wajen, amma sabila da manyanmu ne na yi haƙuri, wanda kuma ina kan hanya. Na samu mutane kala-kala, malamanmu irin su Dr. Ibrahim Jalo, irin su akwai Sheikh Hassan Abubakar Dukko, akwai hannaga Malam Usman Dangongon shi ma ya zo. To kaga wannan yake nuna alaman cin nasara, domin haka maka rasuwa ga irin wayannan mutanen Allah zai taro maka su, da nagari da wanda ba nagari ba, Allah ne ya tara maka su. Ba yadda za su yi kuma sai sun zan. To wannan ka gode wa Allah, kuma ya nuna zama da mutane lafiya, wanda ukuwa al-islamiyya ta fi ukuwa na komai. Shi yasa a kowane lokaci malam yayi batu akan haɗin kai. Ni abin da nake karfafawa kullum, malam ka ci gaba da maganar haɗin kan nan, kuma haɗin kai akan Qur'ani da hadisi. Duk wani haɗin kai da ba shi ba zai yiwu ba, domin
suratul anfal ubangiji yake cewa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, da zaka ciyar da dukiya ga al'umman duniya gaba daya to ba za ka iya hada kansa ba sai in ka hakira su akan Qur'ani da sunna. Shi yasa ko da jiya da nake gani wani abu sai ina dariya saboda na san ba zai yiwu ba a ce za a yi taron mahaddata Qur'ani kowa da kowa ya zo, akwai wanda ya dauki Qur'ani gefe amma bai dau gefe ba. Kaga abatu mino bi ba'dil kitab wa taqruna bi ba'd, sun dauki Qur'ani wani shashi wani shashi ba su dauka ba, kuma duk da su za a je a hadu. Domin wanda ya ce Qur'ani zalla ai kaga bai yadda da Qur'ani ba, domin ya yadda da wani gefe ne na Qur'ani bai yadda da wani gefe ba. To Allah ya tsare mu domin haɗin kai sai akan Qur'ani da sunna. Abin da malam yake kira kenan, abin da ake nufi shine me, shine ahlus sunna wanda suka yi da kitabu sunna su musa da kai, wanda kuma yake so shi wannan haka kan to ya yi da Qur'ani da hadisi, domin wannan zai fai wurin ummu. Ina faɗa da ƙarar murya, mu da muke misali ƴaƴa na Ashir Ismail Idris, haɗin kai wa'annan gidaje na sunna duk gidajen mu ne, kuma haɗin kai ne domin dukkan su muna ɗauka yayin mu ne. Idan sun zo sun haɗa kai to mun haɗa kai akan abu guda. Dan haka ina roƙon Allah ya haɗa kanmu. Allah ya ji kan Alhaji Awwalu, Allahumma ghafirhu, Allahumma warhamhu bil ma'i was salji wal bar. Ya Allah muna roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. Abin da ya bari a baya na iyali Allah ya jibince su, Allah ya jibince su. Muna addu'a kuma ga shi malam Allah ya ƙara masa haƙuri. Mu da muke tare da shi mu ma Allah ya ƙara mana haƙuri, saboda da mu ma mun ji wannan mutuwan kuma ba zai bar mu ba. Domin ko da muka jira da na ga 11 karfe 11 an sanar da mutuwar shafe su, ni dai ban iya bacci ba tun daga lokacin da na ga ana rubuta Allah a mai addu'a ba shi da lafiya, hankali na bai kwanta ba har karfe 11 kuma na ga an postin aka ce ya rasu. To lokacin ban yi bacci ba, wataƙila da a ce ina da yadda zan yi da safe na taso na samu sallan shi, amma Allah bai yi ba. Kuma Alhaji Awwalu kowa ya sani ya zauna da mutane lafiya, ba shi da tashin hankali, kowa ba shi da abokin fada a iyaka sani na da shi. Mun haɗa da maturu, amma yanayin mutuntawa da yake mun sai na makin ɗinsa na ce lallai wannan zai gaji mahaifinsa. To in an ce gada ba wai gada a'a ko ta fuskar karatun mahaifi ko ta a'a gada ta fuskar kyawawan ɗabi'u, wannan shi ma karatu ne. To muna roƙa mai Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Abin da ya bari a baya ina roƙon mu da ƴan uwana duk mu haɗu mu kula da abin da ya bari a baya, domin hakkinmu ne. Kamar da yadda yake shi babba a gida ya kula da kannansa, to dan Allah kanne mu haɗu mu lura mu kula mai da 'ya'yansa da iyalansa. Kuma an ce mutum mai mahaifi baya girma, malam yana da rai, kuma insha Allah na san bayansa ba za su tagayyara ba. Allah ya ƙara mana haƙurin rashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.